baki har in gida na bugo tambura wa dan aboki muda Abdul Wahid nake ta nufi dan da an ka haifa waye na mura Allah ya raya dan nan Abdul Wahid Allah ya sa albarka muna ta murna dan an samu karuwa fatan mu Allah sarki yayi rayawa sannan ya sanya alkhairi rayuwa da burgewa dan halak Abdul Wahid so ga asfa ko ai na murna Allah ya raya dan nan Abdul Wahid Allah ya sa albarka na wani sunna ce jama'aiki gane imu da mudan sir sun biyo ta farki har an samu karuwa muna ta doki Allah ya sa albarka mu ba shi shinkafa ko ai na murna Allah ya raya dan nan Abdul Wahid Allah ya sa albarka wasu na ta bacci wasu na share kwansa ko ina ka duba Allah yake nufin sa shi ya kage jaura da har do ya sa suke wansa ko ina mura Allah ya raya dan nan Abdul Wahid Allah ya sa albarka alam madan sir yanzu ka zama baba mai maka shaida tuntuntuni ba ka kwaba mai ilimi ne kai mun sani ba da wai ba mai hali na alkhairi ga ka ba kai gari kun ji manufata ga ki mai tarbiya sai ki masarufa ko ina mura Allah ya raya dan nan Abdul Wahid Allah ya sa albarka shakaran ba kware illa za ku mai kulawa tarbiya azimla yanda wata rana gare ku zai zama rufa ko ai na mura Allah ya raya dan nan Abdul Wahid Allah ya sa albarka suna na Kamil MDS ai hakan ne wata rana ni ma a hakan nake hakan ne zan yi gayyatar suna ku ta wurin ne ku yi min fatan khairi mu dan tattafa Safiya suna ta murna Salah Husaina duk suna ta murna Dauda FKD shi ma bazan bari ba ko ai na mura Allah ya raya dan nan Abdul Wahid Allah ya sa albarka Duba bun wankan shi ma da murna Shamsiya da Jafar su ma suna ta murna Idi Lafazi Usama na ta murna Tambir Shimfulani ko bazan bari ba ko ai suna murna na ga maman lafazi tana murna addu'ar da suke rammana ya karu girma ai na murna Allah ya raya dan nan Abdul Wahid Allah ya sa albarka anan zan tsaya ni fa da wakar masoyana Kamil MDS na fada haka sunana in kun ji ku yi min addu'a na cimma fatana nan na bar ku lafiya sai wata rana